Allah da Rasulu wallahi so za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta ba. Allah da Rasulu wallahi so za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta ba. Farko da Allah sarki Ubangiji mahalicci, sarkin da ba shi da ɗa babu kishiya a gare shi. Allah ka bani basira in yo yabo mai daɗi, sannan ka ƙaron ƙaunar muji ga angon Hafsa. Allah da Rasulu wallahi su za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta ba. Rabu kai salatin ka ga shugaba Rasulu ma'aiki, matan gidansa da 'ya'yansa har da bintu ma'aiki, sashe gunansa da dangin gidansu Shak Ibrahim, ka hada da Baba Sharu Sani Jambulo na ma'aiki. Mahamudu daɗin daɗi hasken ka ya tumbatsa, farin jakadan Allah zuwanka mun fara bauta. Duniya ma ta yi ƙamshin da samfa babu kamarsa, angon Khadija da Ramla zuwanka mun amfana. Allah da Rasulu wallahi su za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta. Waye kamar manzona a duniya da kiyama, waye ake wa kirari da jinjina ba kai ba, waye yake magana da Allah idan ba kai ba, waye ake ta zumuɗi a duniyar da kiyama. Abba ga Bintu da Zainab farin jakadan Allah, na Madina kofar Allah babu salamu fataka. Sarkin ka ya wuce sarki na Madina na gaishe ka, Allah ka kai ni Madina dan Mustapha manzanka. Allah da Rasulu wallahi su za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta ba. Asalatu summa salamu ya ɗa haka cece mu, asalatu summa salamu manzo abun ƙaunar mu, asalatu summa salamu bango abun dafar mu, asalatu summa salamu fansar uwa da ubana. Rana wata taurari sun samu ne a jikinka, Allah yana ƙaunar ka shi ya baka duk al'umma, ya ƙara baka ya baka ya ce kowa ya soka. Mun soka mun zaɓe ka kamar kama ba a yo ba. Allah da Rasulu wallahi su za mu rike ƙaunarsa abadan ba za mu azabta ba. Nan zan tsaya a cikin kasidar ma'aikin Allah, Allah ka ƙara salati dubu malala ga Rasulu annabi Mamudu Mustapha manzanka, ni al'aminullah mai yabo ga angon Aisha.